Taskar Hausa Nobel. Littattafan zamani masu ilmantarwa da faɗakarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. An ɗaura auren shahararren furodusan shirya fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood, wato Abubakar Bashir Mai Shadda da amaryarsa Hassana Muhammad. Masu kallonmu Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Taskar Hausa Nobel. Ga labaran daki-daki. A jiya Lahadi 13 ga watan Maris na shekarar da muke ciki, aka ɗaura auren Abubakar Bashir Mai Shadda da amaryarsa Hassana Muhammad Yushau. Batun auren Mai Shaddan ya ja hankalin masoya sosai, inda dubunnan jama'a ne suka halarci ɗaurin auren. Daga cikinsu akwai manya-manyan aktawa na cikin masana'antar Kannywood da manyan 'yan siyasa da mawaƙa da sauran al'umma magoya baya masoya da yawa. Abubakar Bashir Mai Shadda ya yi godiya da fatan alkhairi da bangajiya ga mutanen da suka samu damar halartar ɗaurin aurensa, wanda ba su je ba ma yana miƙa godiya da fatan alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Ga lamarin bikin auren yadda ya kasance a gurin taron.